Ya kuwa jama'a! Ya kuwa jama'a! Maza da mata, manya da yara, tsofaffi da matasa. Sako ne aka turo mu daga Dauda Kahutu Rarara wanda ya ce a zo a sanar da ku wajen zuwa kidaya wanda za a yi 2024. Kowa ya je domin yin kidaya. Wannan sabo ne daga shugaban mawaka na Najeriya gabaki daya. Wato Dauda Kahutu Rarara. Don haka, makamta! Ku zo mu je, ku zo mu je, ku taimaka ku fito ai, fito da tsoho da saurayi, gida ma'aikatan mu za su yi, da ni da kai, kuma da ke da shi, da ku da su, da sanar da su, su zam cikin shiri in kirayi babu su, da ban arzikin kasa kirayi babu su. Lokaci ga lokacin da ya zo mu yi lokaci domin tana da rima gaba za mu ci don albarkacin kasa za mu taho mu ci rashin sanin hakan mu shiga firgici sai an kama dai ai ta kula ku ci ku fito mu je su ma su fito mu je ki fito mu je kai ma ka fito mu je hukumar sanso tana jira da a fito a yi kidaya da ɗai ku taso ku zo mu je a tantance yan kasa da kauye da yan gari kidaya da ɗai ku taso ku zo mu je a tantance yan kasa da kauye da yan gari kidaya da ɗai don ku zo mu je a tantance yan kasa da kauye da yan gari taso ku zo a tantance yan kasa da ƙauye da yan gari ina namu sai ku zo imu mutanen kasar mu sai ta nan za a san da mu ku taso ku zo mu je a san adadin mu zai fi daɗin muka so da mu kidaya ta zaga ƙauye kun har da magari ku taso ku zo mu je a san